Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Niger da na sauran kasashen mu dai kam. Da farko sai mu fara labari mai mahimmanci wanda ya shahi Niger, wanda ya shahi General Chani. Jarida Niger mai suna Le Monde ta hiddo wani bayani na alkawali da shugaban kasan Faransa Emmanuel Macron ya yi ma General Chani lokacin da aka yi juyin mulki. Jaridan ta ce Macron bayan juyin mulki da General Chani da CNSP suka yi Bazoum yama General Chani alkawalin miliyar biliyan 60 na sefa, kudi biliyan ko miliyar 60 na sefa. Idan an canza su wannan a dolar, kudi ne kusan miliyan 100 na dolar. Ya ce ma General Chani ya doka amma ya bar Bazoum, ko kuma in baya son ya bar Bazoum amma ya yarda da abun da Faransa take so, ko kuma su Faransa sun zaɓi wanda za a sa ya yi shugabantan ƙasar Niger. Amma dai General Chani kai ya zo ya ɓata tahiyan da Faransa take yi a cikin Niger. Kudi bayan uwa, wannan labari da ya hito miliyar 60. Miliyar 60 fa a kudin da Faransa take sata a Niger ba wani kudi ba ne. Dan Macron ya ba General Chani wannan kudin, wannan ba wasu kudi ba ne, mu gare mu kudade ne babba, amma ga kudin arzikin da Faransa take yi mana sata ba wani abu ba ne. Babban abun mamakin ba Macron ba ne, shi da kanshi direct ya tabo Chani. Ya yi aiki kamar yadda suka saba. Shugaban kasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara shi ne ya shiga tsakiya ya yi ma Chani magana, tunda shi ma ne ya ba Macron ra'ayin wannan abun a labarin jaridan da ta hito. Daga ƙarshe dai suka ga babu yanda za a yi, shine sai suka hiddo maganan a zo kenan a yaƙi Niger. Jaridan ta ce Faransa Macron suna shirye don su zo su ma Niger fatataka, don dai kawai 'yan tiransu abin da suke doka kai ya huce kai ya ɓace. Amma Allah ya yi ƙarfin mutum, ko Alassane Ouattara ko Macron ko ma wane ne, mun san da cewa mai tare da Allah ba ya rashi. Kuma alhamdulillahi har yau dai kam mu ba laihi, ana kokartawa a gyara kasa. Sai kuma a cikin dai ita jaridar Le Monde ta hiddo labari, aka ce General Chani da kanshi ya ba da umarnin a yi bincike na harkar man fetur na Niger. Tun da aka fara hiddo mai har zuwa yanzu a yi bincike na kirki. Mun san da cewa tun da aka fara hiddo mai lokacin Muhammadu Isuhu, abokin shi ne, dan uwan shi, aminin shi Fummakoy shi ne ya yi ministan na petrol shekara kusan 10. Bayan Muhammadu Isuhu ya saka kuma dan shi ne aka ba wannan abu. Harakan tahiyar man fetur na Niger babu wanda ya san menene ake yi, nawa ake samu, nawa ake sama ƙasa, miye ne ya kamata a yi, menene ba a yi. Abu ne cikin duhu suke komi. Wannan yanzu muna fatan wannan dai abu da shi kanshi General Chani ya sa a yi bincike, za a hito da hakikanin duka abin da ya faru na harakan petrol kenan tun da ranar da aka hiddo shi har zuwa yau, kuma insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 20 daidai ga wata na 5 watan Mayu miladiya 2024. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka da suke bibiye da mu a cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, wannan shine bidiyo na jaridar da ni yi alkawarin cewa zan saya muku game da yadda turawan mulkin mallaka Faransawa suka so mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya biye musu saboda kuɗi, ya bar su su ci karansu babu babbaka, kamar yadda suka yi zamanin cin kare babu babbaka a lokacin mulkin 'yan siyasa. Amma da yake mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani abin da ke gaba gare sa shine ƙasar Niger, abin da ke gaba gare sa shine talakawan Niger, abin da ke gaba gare sa shine ya kori waɗannan turawa daga cikin ƙasar Niger. Wannan shine aiki na farko, nauyi na farko da mai girma shugaban ƙasa ya ɗora ma kansa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimake sa, turawan mulkin mallaka Faransawa sun bar ƙasar Niger. Insha Allahu
nan da wani lokaci su ma Amerikawa za su bar ƙasar Nijar da izinin Allah. Saboda haka wannan shine Abdurrahman Chani. Ka duba ka gani, kuma kai da kanka ka san da wannan jarida da aka wallafa gaskiyan magana ce aka faɗa. Saboda bawan Allah nan babu ta hanyar da ba a shigo shi ba, domin a ga an haɗa kai tare da shi an cuci talakawan Nijar ya ƙiyawa shi. Saboda abin da yake da bukata ba dukiya yake so ba. Abin da yake da bukata matsayi ne ɗan Nijar, kishin ƙasar Nijar. Abin da yake so ya ga ƙasar Nijar ta zama shakalla watan sallah. Abin da yake so ƙasar Nijar ta shiga cikin turba ta ƙasashen duniya waɗanda suka amsa sunansu na ƙasashe. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, abin da ya dace mu yi ma wannan shugaba mai albarka, mu ci gaba da tayya su da addu'o'i. Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani daga sharrin masharranta, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Kar ku damu da haushin da karnan farauta 'yan siyasa suke yi. Dama mutanen Nijar sun ce mu tambaye su irin su maras dalili da su madaki. To wai su haɗi su nawa na matsayin su karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta Faransa, nawa na Faransa taka ba su duk wata don su rinka zagin shugabannin ƙasar Nijar. Wannan ita ce tambayar da muka yi, sai ku ba mu amsa. Nawa Faransa za ta zan ba ku duk wata? Nawa azzalumai 'yan siyasa za su dinga ba ku duk wata? Ko suka yi muku alƙawarin baku wanda kuka yarda za ku ci gaba da aibanta ƙasar Nijar, za ku ci gaba da zagin shugabannin Nijar, matsayinsu waɗanda Allah ya zaɓe su ya ɗora su a saman wannan kujera. Saboda haka ku ci gaba da addu'a. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, mutanen Nijar suna baya gare ka, kuma sun san da gaskiya ka taho, kuma akan gaskiya kake. Allah ya taimake ka, Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka da sharrin masu sharri. Duk wanda ya fuskance ka da sharri, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda ya kulla maka makirci, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda ya gina maka rami, Allah ya kaɗa su a cikin wannan rami. Bi rahmatihi ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.